To madalla a gaida Jamal da Hanifat. To jama'a masu kallon mu barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan bangare wato na tattauna da fashin baki. Bangare na musamman da ke cikin shirin namu na barka da safiya. Wanda a yau ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan bangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wato sha'anin harkar tsaro musamman a birnin tarayya Abuja ga sha'anin yadda kuma hukumar nan da aka ɗora alhakin kula da sha'anin guraren wato bangarorin hutu da kuma shakatawa suke fuskanta da kuma irin tsare-tsaren da suke ɗauka domin tabbatar da cewa guraren an tsaftace su an shawo kan irin wannan matsaloli wanda za mu iya cewa sha'anin harkar tsaro matsala ce ta shafi Najeriya ba wai Abuja kaɗai ba. Da ai mana ƙarin haske har ma da irin ayyukan da shi wannan bangare ke gudanarwa ya sa yau muka gayyaci darakta a bangaren wato hutu da kuma shakatawa a nan babban birnin tarayya Abuja da kewaye wato Hajiya Rizkatu Abdulaziz wato wanda ya kira Abuja Park Recreation. To Hajiya barka da kasance da mu a wannan bangare. Yau barka ka dai. To Hajiya za mu so mu ji takaitaccen abin da ya shafi kusan muhimman irin ayyuka da wannan bangaren yake a yanzu haka a babban tarayya Abuja wanda kusan ce mai da hankali yanzu. To ayyukan da muka fi yi na a lokacin da aka ƙirƙiro ma'aikatan nan an ce mu kula da muhalli na birnin Abuja. Muhalli a harkan itatuwa da shuka furanni. A ga cewa in an shigo garin Abuja a ga cewa a'a wurin yana da furanni mutum zai ji daɗi ganin abin da yake gani ya ji daɗi a ransa ɗaya kenan. Na biyu kuma sai fannin wasanni da shaƙatawa da motsa jiki da ake kira recreation. Recreation kuma ana yin shi ne yawanci a parks. To parks ya game maganan motsa jiki da shuke-shuken furanni da itatuwa duka biyu abin da muke yi kenan a cikin birnin Abuja da kewaye. Tsarin kundin policy ɗin da ya tsara ma'aikatan. To yanzu kusan za mu iya cewa an tsinci kai a wani yanayi na ƙalubalen tsaro da kuma ita kanta ma ɗumamar yanayi da cewa mun san akwai irin tsare-tsare da su kansu ma Majalisar Ɗinkin Duniya take gindayawa akan halin da ya kamata a ce kasashe su dinga bi musamman akan abin da shi ɗumamar yanayi. Amma bari mu fara ga sha'anin harkar tsaro wanda za mu cewa shi ne ya fi addabar ƙasar mu Najeriya. Wanne irin ƙalubale kuke fuskanta ta ɓangaren tsaro domin ga cewa wannan matsalolin tsaro ɗin bai hana ma'amala ko al'umma zuwa guraren shakatawar ba? Harkan tsaro gaskiya ya addabi kowa a ƙasar nan. Amma tun kafin harkan tsaro ya taɓarɓare zuwa wannan level ɗin a cikin policy ɗinmu na parks ɗin nan an riga an ce to duk wanda yake operating parks dole ya san yadda zai yi ya sa ma'aikatan tsaro a cikin parks. Don akwai regulations, akwai ƙa'idodi abubuwan da mutum ba zai shiga parks da shi ba, abubuwan da ba za a yi a parks ba za a sha giya ba za a sha abin da zai sa mutum ya fita hankalin shi ba za a shiga da wani abin da zai iya cutar da wani ba kamar kwalaba kamar bindiga duk a cikin tsaro. Kuma mai operating parks ɗin nan dole ya samu security da zai sa. Bancin wannan security ɗin mu a department ɗinmu muna da abin da ake kira park rangers da district officers da suke zuwa ko ina ana dudduba cewa masu operating park ɗin nan sun aje wannan matakan tsaron. Kuma shi yasa aka ce to lokacin operation ɗin parks kar ya wuci ƙarfe 8 na safe zuwa 7 na yamma. Amma ka san mu mutanenmu da akwai taurin kai suna exceeding haka amma duk da haka ba mu barin su. Muna zuwa district officers ɗinmu park rangers ɗinmu na zuwa kullum mu enforcing cewa a rufe parks ƙarfe 7. To sakamakon yanayin yadda wayannan parks ɗin mun ga cewa suna da yawa a babban birnin tarayya Abuja kuma kamar da kika faɗa cewa ƙa'idojin da kuke sawa wasu suna da taurin kai ba lallai bane abu wannan ƙa'idojin sau da ƙafa. To irin wannan abin da yake faruwa wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta ta kan irin waɗanda suke kin bin wannan ƙa'idojin da kuke bi 100%? In mutum bai bi ƙa'ida ba na farko za mu je mu ja mai kunni. Park kaza wuri kaza ta yi kaza ka yi violating kaza ko ka yi operating beyond 7 o'clock za mu ba da warning na ɗaya. Za mu koma mu ba da warning na biyu. In bai daina ba mu ba da warning na uku. Bayan na uku ɗin nan za mu withdrawing operating license ɗin shi.
ko kuma mu sealing of park ɗin ma gaba ɗaya. That is penalty for violating the park regulations da muke sa in place kenan. To zuwa yanzu kamar wani irin ƙalubale ne kuka rinka fuskanta akan abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro ko kuma rashin bin ƙa'idoji? To ƙalubalen kenan kullum ana abu ɗaya, ana magana ɗaya, mu yi a rediyo, mu yi a talabijin, mutane ku bi ƙa'ida, ku bi policy, ku bi rules. To su ba za su gaji ba, mu ma ba za mu gaji ba, har sai mun ga cewa dai mutane sun bi ƙa'idan nan yanda ya kamata. To a yanzu zuwa a kamar babban birnin tarayya Abuja, kasancewa birni ne wanda kuma aka ƙawata shi domin a ga cewa duk wanda ya shigo yana da gurin da zai je ya shakata ya kuma huta. Sannan kuma guri ne wanda yake duk wanda ya zo dama abin da yake bukata idan ya zo ya samu nutsuwa, sannan kuma ya samu tsaro. Idan misali mutum inda ya fito a can akwai ƙalubalen tsaro, abin da yake bukata in ya shigo birnin tarayya ya ga canji. To a sakamakon irin wannan abubuwan da suke faruwa, za mu so mu ji wanne irin matakai ne yanzu haka kuka fi ɗauka domin ganin cewa duk waɗannan park ɗin da kuke da su suna tafiyar da aikinsu bisa tsari, kuma sannan akwai tsaron yadda ya kamata. Nake ce maka muna da district officers, muna da rangers masu zuwa su sa ido akan harkokin park ɗin nan. Sannan muna da joint task force, wato mun haɗa gwiwa da sister department ɗin Abuja Environmental Society, Environmental Protection Board. Suna da vibrant task force da su kuma muke haɗa gwiwa da dare muna bi district by district, da kuma muna amfani da intelligence report. In muka ji mutanen anguwa kaza suka zo suka ba da rahoto cewa a wannan wurin shakatawa kaza fa sun fa dame mu da wasu matsaloli. To mun samu direct target inda za mu tafi kenan mu enforcement. So muna iyakacin ƙoƙarinmu. To abin da ya shafi sha'anin harkar tsafta, wani abu da yake da matukar muhimmanci wanda yake duk guraren nan ya kamata a ce ana bi, kuma abu ne wanda yake da matukar wahala sakamakon yanayin yadda yawan mutane suke zuwa, ba kuma kowa ne yake da tsafta iri ɗaya ba. Musamman lokacin da ake gudanar da manyan bukukuwa kamar bikin sallah ko bikin Kirsimeti ko sabuwar shekara, wani irin ƙalubale kuke fuskanta domin tabbatar da cewa an tsaftace wannan gurare kuma ba a karere irin bishiyoyi ko kuma sassare su ba? Shi yasa nace muna operating in collaboration ne da private sector. Ba gwamnati kawai take gudanar da harkan parks ba, mun haɗa gwiwa ne da mutane masu kamfanoni da za su iya. To su ne suke da alhakin kula da cewa in an gama buki a wannan wurin su tsaftace shi. Sannan mu kuma yadda na gaya maka ɗazun, district officers mu sukan je round su ga cewa yaya condition ɗin wannan park ɗin yake, da datti ne ko sun bi ƙa'idojin yadda ake tsaftace wurare. In ba su bi ba, mu ba su sanction su gyara. To kaji yadda muke bi da irin wannan ƙa'idojin ko? To akwai wata matsala wadda take ba wai Abuja kaɗai ko kuma in ce Najeriya kaɗai ba, abin da ya shafi ɗumamar yanayi. Al'amari ne wanda yake kusan kamar ya shafi duniya. Akwai da za ga ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangaren da ke kula da ɗumamar yanayi ko da yaushe yana ƙoƙarin ganin cewa wani irin haɗin kai za a samu na ƙasashen duniya domin a yaƙi wannan ɗumamar yanayin, sakamakon kuma yanda yake ci gaba da ƙaruwa da ƙara ƙarfi a ƙasashe daban-daban. Ta wannan ɓangaren kuma wanne ƙalubale kuke fuskanta, sannan kuma wanne tsari kuke mai da hankali? Maganar ɗumamar yanayi kowa na jinta a jika, kowa na jinta. Yanayi ya canza, ɗumamar yanayi ya kai inda ya kai. Yanda ka faɗa, Majalisar Ɗinkin Duniya bana ma ta fito da wani program na shekara 10, Agenda 2030. Sun fito da Decade for Ecosystem Restoration. Watan shekara 10 nan gaba, yanda kowa da kowa zai ɗan yi iyakan abin da zai iya a ga cewa an yaƙi maganar ɗumamar yanayi nan. Mutanen kuma har yanzu ba su san annabi ya fi kuku ba, don a yanda suke abubuwa yanzu, abin da ya fi cin mana tuwo a ƙwarya a cikin garin Abuja ɗin nan da kewaye shine yanda mutane suke yanke itatuwa. Wasu kawai za su yi gini su ce a wannan itatuwan, wa'annan itatuwan da suke gaban ginin nan namu suna hana mutane ganin yadda ginin mu yake. Sai kan mutum ya shiga ya ɗauko mutum a kawo adda da gatari a fara sara.
ɗaya kenan. Biyu kuma wasu mutanen za su shigo daga kewayen Abuja su zo da injin ɗinsu kaji suna yankan itace na yin katako. Ko a yanzu nan haka emergency da na tafi a ƙarƙashin gada a wani wuri an kama mutane suna yankan itatuwa. To abin nan yana cin mana tuwo a ƙwarya. Ainin gwamnati na ƙoƙari duk shekara mu shuka itatuwa. Itace kuma ba a rana ɗaya zai girma ba, sai an ɗauki shekaru. Wanda suka riga suka girma mutane na sare shi. Mun taɓa kama wani, na ce kai daga ina ka shigo cikin gari yankan itace? Ce mun daga Ushafa. Daga Ushafa ka shigo nan ka yankan itace? Tunda aka haife ka itace nawa ka taɓa dasawa? Yace bai taɓa ba. Nace to da ba a shuka wannan ba kai zaka samu wanda kake yankewa? Wannan ƙalubalen na nan kuma muna nan for the past almost 4 weeks we've been on air. Public sensitization. Wato wayar da kan mutane akan muhimmancin da Allah a kare itatuwa. Mutum kuma yana da wuri komin ƙanƙantar wuri a gidan shi ya nemi ɗan itace ya dasa. Dan itatuwa ɗin nan su ne za su sa ɗumamar yanayin nan ya ragu. So muna kiran mutane dan Allah dan Annabi a daina yanka itatuwa anyhow. Dole in za a yi gini za a cire itatuwa. Amma muna kira ga al'umma duk wanda zai gini da Allah ya ƙoƙari plan ɗin shi ya yi around itacen da yake cikin plotin shi. Ba wai duka itace za a kada ba. Wasu in ba a kada itace ba a ma fara foundation ba. Amma mutum na iya design plan ɗin shi. Wannan itacen a bar shi haka, a yi plan surrounding da itace. In ka gama kuma wurin da ya rage kaɗan dasa itatuwa a wurin. Collectively, don batun yaƙan ɗumaman yanayi ba wai na gwamnati kawai ba ne, ba wai na group ba ne, kowa da kowa. Kowa da kowa yana da alhakin kare muhalli. Kowa da kowa yana da abin da zai yi ya ga cewa wannan ɗumaman yanayi ɗin mun rage shi. To kamar yadda kike mana bayanin cewa ko a ɗan tsakanin nan kusan babban abin da kuke fama da shi kenan. Wato mutane masu kin bin wannan ka'ida wanda suke su kokari suke ga sun yanke su itace maimakon a ce sun ma ba da gudunmawa ne wajen dasa sun. Kamar wani irin hukunci kuma irin matakai kuke ɗauka a kansu? Akwai hukunci. Na ɗaya in muka kama mutum yana yanka itace, ko mashin ne, injin ne, ko adda yake za mu fara ƙwace wannan tukun. Mu sa enforcement ɗinmu a kama shi a kai shi environmental court ɗinmu. Sannan kuma duk itace guda ɗaya da mutum ya yanka abin da zai biya aƙalla 100,000. Na itace guda ɗaya. In baka biya ko kuma bayan da ka biya 100,000 nan itace guda ɗaya da ka cire sai ka mai da guda 2. Bayan 100,000 za ka biya. Bayan 100,000 da za ka biya. In baka da wuri a inda ka yanke wannan itacen da za ka mai da guda 2, mu cikin gari za mu nuna maka wurin da za ka je ka dasa mana wani ba kuma kawai za ka je ka ɗauko ɗan kucilin itace da ya fara tsirowa ka ce za ka shuka mana ba. Itace da ya ɗan girma da bai kasa shekara 1 da shuka shi ba, shi za ka je ka maida mana guda 2 a maimakon guda 1 kuma a biya 100,000 penalty. To so tari akwai wata matsala da ake fuskanta ga baƙi da suke shigowa cikin babban birnin tarayya Abuja. Wasu ma suna jin Abuja ne ba su taɓa zuwa ba sai wannan shine zuwan su na farko. To abin da ya shafi irin ƙa'idoji da irin dokokin ba lallai bane a ce sun san su 100% wani suke da sun zo za su dinga iya kare wasu. Ta wannan ɓangaren wanne irin tsari kuke bi domin ganin cewa an wayar da kan baƙi da suke shigowa cikin Abuja ko da idan sun zo irin wannan ƙa'idojin su dinga bi? Shi yasa koyaushe muka kaga number 1 yanda Turawa yake cewa ignorance of the law is not an excuse ko? Yawa wannan yana nan. Bayan haka kuma shi yasa koyaushe from time to time muna kan rediyo muna kan talabijin wayan ma mutane da kai. And focus on FCT kowane Monday da NTA Abuja take yi. Ka gane? Da ake sensitizing mutane akan abubuwan da ke faruwa a cikin garin Abuja. So mutum dai bottom line din ne ignorance of the law is not an excuse. In ka shiga gari ya kamata ka bincika meye doka meye abin da aka yadda a yi meye abin da aka yi ba a yadda mutum ya yi ba. Ka gane? So mutum in ya zo ya bi dokan ya fara tambayawa meye dokan wurin nan. Advice ɗinmu kenan ga mutane. Meye dokan wurin nan a bi doka ba za ka shiga gari kwatsam ba. Mun taɓa kama wani yana yanka itace a wajajen Ministers Hill. Da aka kama shi.
mun ƙwace mashin ɗinsu na wurin mu har yanzu. Mutumin sai ya zo wai shi daga Lagos ya zo ofis ɗina. Shi ya zo batun injin da mutanen da muka kama, injin da muka yi season mu releasing injin. Muka ce me yasa muka yi releasing injin? Wai ana yanka itatuwa. Na ce to me ko zai sa ka yanke mana itatuwa haka kawai? Ya ce shi daga Lagos ya shigo. Shi bai san sai an ɗauki permission ba. Na ce ba za ka gaya min haka ba. Yanda na ce ignorance of the law is not an excuse. Ya za ka shigo gari kamar Abuja ka ce ba ka san rules da regulations ba na abu. Can a Lagos za a iya yanka itace anyhow haka ba tare da an bi ka'ida ba. Saboda haka ne ma tukunna ma ka je ka kawo min takardun wannan filin da kake son kai constructing mu gama authenticity din shi. Yau kusan mako 3 kenan ban ƙara ganin shi ba. To Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin baki na wannan rana. A madadin ita bakwai ta Mutiyo wato darakta a sashen hutu da kuma shakatawa na babban birnin tarayya Abuja wanda ake kira a Park and Recreation wato Hajiya Rizkatu Abdulaziz. Hajiya muna godiya da wani lokaci da aka bamu. Ni ma na gode da naman nan da kuka bani. To madalla. Zan tada ku. Alhamdulillah. Yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu wato Jamal da kuma Hanifa domin su kawo sauran bangarori da shirin na barka da safin ya kunsa. Dan haka anan ne Amina Dahiru ne kasance tare da su.